kar ku bar wannan sirrin, a kar ku bar dan wannan uwana sirrin, wannan sirri ne ka na bar duk abin da gaskiya, kake ka wannan zo mu taimaki al'umma sirri musulmin ne duniya na gaskiya. Ku ɗauka ku gwada a za ku wannan sha abun na watan mamaki. Ramadana. Duk abin da kake ka bar shi ka zo mu taimaki al'umma musulmin duniya da ni da kai. Mu yi tarayya a cikin wannan ladan. Malam, duk sana'ar da kake a duniya, wai sana'ar ka ta mutu. Gaskiya. Wallahi wannan da shi duk kasuwancin da kake a duniya wallahi za a iya kashe kasuwancin ka. Wallahi duk kasuwancin da kake a duniya za a iya kashe kasuwancin ka. Tamkar an sa maka mushin bakin kare. Wallahi haka za a iya mai da kai da wannan. Wannan kowa san menene? Kowa san menene? Dandali. Amma mu ba za mu bayar da cuta ba. Ba za mu bayar da cuta ba kamar yadda ake iya kashe kasuwar kowanne adam da wannan. Wallahi ana iya tayar da kasuwar kowanne adam da wannan. Amma bi iznillahi ta'ala. Bi iznillahi ta'ala. Haka yake, Albarkan manzon haka Allah yake. sallallahu alaihi wasallam. Malam, abin da za a yi shi ne suratin abin nan ce ɗahi ma'azana alaikar ƙwarar tashka za a yi ta ne jikanta cicicip za a yi ta jikanta. Ita ce sura wacce mafi girman surar da aka ambaci annabi Musa alaihi salatu wasalam. Dukkanin surorin da suke cikin alƙur'ani tana daga cikin surar da aka ambaci annabi Musa har sau 17 afwan 17. Za ka nemi kyandira irin waɗannan waɗanda ba a aiki da su ba, domin waɗannan na yi aiki ne da su, kamar wannan wanda ba a yi amfani kuma da shi ba, fari ake so. Fari ake so, amma in kashe kafa ne ba wannan ake amfani da shi ba. Sirri na gaskiya. Ni na san wanda ake amfani da shi kuma dama mu ba za mu bayar da abin da zai cutar da wani, kuma ko ka zo guri na wallahi ba zan ba ka ba zan ba. Abin da za ka yi idan ka nemi kwaya 17 malam. Haka yake, haka yake. Dukkanin burujin ɗan adam, kowane buruji yana da rana. Idan aka ci ga burujinka, to ta iya kai litinin ne ranar sa'anka, wani talata ne, wani laraba, wani alhamis, wani juma'a. Shi ne kawai abin da za ka sani, ka san wace rana ce ranar sa'anka. Idan za ka fi wannan aiki malam, wannan ranar ta sa'an kowane irin lokaci, amma galiban a yi a da daddare, a tare sa'a da daddare, lokaci mai kyau a zauna a tsarkake jiki da sa malam a zo. Idan aka ɗauki suratul ɗahi ana karanta ta, idan aka zo kan aya ta farko wacce ba aya ta farko ba ɗahi, a'a inda Allah yake ambata sunan Musa, inda ake magana akan Musa, wannan ayat ta farko Sirri na gaskiya ke. za ka maimaita ne sau ɗaya. Sai ka ce ya Allah na yi ne ka kunna kasuwa, in kai ne za ka yi kuka aiki, na yi ne kunna kasuwa ta yi wani dan wanci. Sai ka kunna shi, ka kunna mai wuta da lita ne ko da macin a shana, sai ka ajiye shi a gaban ka yana ci da wuta, ya dinga ci da wuta, ka ajiye shi a gaban ka a tsaye, ba za ka kashe shi ba. Sai ka kuma farkonta rijin ici, sai ka kuma farko ka ɗauka karatu. Idan ka zo wannan ta farko daga karanta wacce aka yi magana akan Musa, ya Musa ko Allah ya Musa da sauransu, to ta farkon ba tsaya za ka yi akan ta ba, sai ta biyu za ka tsaya akan ta. To ita kuma ta biyu din tun da ka zo gare ta ce ta biyu ce, to biyu za ka maimaita wannan ayar. Sai biyu za ka maimaita ta, sai ka faɗi sunanka da sunan mahaifiyarka, kayan niyyar kunna kasuwarka, kayan niyyar ta da kasuwar, kayan niyyar haɓakar da kasuwarka ko kasuwar wani dan wanci. Idan ka kunna shi na biyu din sai ka ajiye shi, sai ka dawo farko, sai ka zo kan inda ake maganar Musa na uku, haka nan shi ma za ka maimaita ku, ma'ana har ka je wurin na 17 din za ka maimaita ku gurin 17. Idan ka kunna mai wuta sai ka dawo farko, idan ka dawo farko za ka wuce ne duka sai zuwa ƙarshen sura. Sai zuwa ƙarshen sura malam, dan darajar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idan ka ga wannan sirrin, dan sun ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kai wa al'umma annabi sharing, kai ma al'umma annabi sharing duk duniya su amfana. Ka buga salati a comments, ka yi salati a comment, ya yi salati da kake yi, idan ba za ka yi ba anan kai kadai kashin kanka haka kan kai, mun maka izini malam, kai wannan aikin so uku akan kasuwanka ko kamfani,
kai ko wani gari ne kake jagoranta da kasuwanci aka kashe kasuwanka, wallahi ko da sirri aka yi malam kai wannan, wallahi a wannan wata ina daga cikin mutanen da zaka ringa yi wa addu'a ta fata alƙarfi ita Allah ta'ala alfarma shi kuwa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda bai wa'annan ba bai mai idan dauka wannan sai kamar yanda muka wanke zuciyar mu ka ba mu komai ba, yana da kyau kai ma ka wanke zuciyarka a wannan watan Ramadana, al'umma duk duniya su amfana da kai. Allah ta'ala sanya mu da tauhidi da